black beads like you. Mm. Wow. So like kana son na mace mai tsayi ko kuma daidai ko kuma baka da choice akan yanayin da take ko kana da tsayi ko baka da tsayi. Which one ko kana da wani zaɓin A da gaskiya a gaskiya ina da zaɓi kamar yadda tsawo haka ina son gajeruwar mace. kana son da cewa Da na fi son gajeruwar mace bisa gajeriya. Kun san Hausa na cewa dogo sha Allah. So yanzu nan a cikin ko su sun ce gaskiya sun fi son na mace mai ƙiba mai jiki wasu sun ce ba sa so sun fi son na mace tsiririya a nan kake yi like wani irin mata ne ka fi so mai jiki ko kuma like tsiririya wanda like ba ta da jiki ko so. gaskiya na fi son medium size. Ba ta da ƙiba ba ta da rama. Okay. Assalamu alaikum. So like wani ya send request za mu ɗauko shi. Abdulaziz network naka ne ko kuma kayan wannan. So wani ya send request za mu ɗauko shi. Da kuka bai kira